ka ji ana cewa yara ka ci banza baba kai ka ji saboda Allah kuma shi bude bai kai inda kaga kana dariyan nan shi ba ga yake yi wai ya ci banza bai ci ba fa eh amma ya banza ne ya ci banza saboda haka ina murna gobe sai kai takwas haka su samu su sake dauke daro su sake shigar da shi cikin gida.